Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Halima S. Ahmad, tare da ni akwai abokiyata Khadija. Idan ba ku manta ba, muna darasi na 3 a cikin littafin Nũrul-Bayãn. Yau dai za mu nuna wa 'yan uwanmu yara yadda a makarantun boko akan ce musu A is for apple, B is for ball. Mu ma a makarantun Islamiyya da na Arabiya muna da makarancin haka. Ƙawata mu fara. Alifuna akusa baitul maqdis. Ba'un baitun gida. Ta'un tamur dabino. Sa'un salajatun fish. Jimun jamalun raƙumi. Ha'un hamamatun tantabara. Qa'un qarufun rago. Dalun da'iratun da'ira. Zalun zailun bindi. Ra'un ragifun masa. Zayun zarafatun raƙumin daji. Sinun samakatun kifi. Shinun sham'atun kendir. Sadun saruk bomb. Dadun dabit soja mai matsayin kanar. Ta'un da'iratun jirgin sama. Zarfun envelope. Ainun alamun tuta. Ghainun gasalatun injin wanki. Fa'un farashatun filfilu. Qafun qalamun alkalami. Kafun ka'aba. Lamun lemu. Mimun mauzun ayaba. Nunun nakhla bishiyan dabino. Ha'un haramun kabarin fir'auna. Wa'un wardatun furen wardi. Ya'un yadun hannu. To alhamdulillah, wannan karatun da muka yi za ku same shi a shafi na 3 zuwa na 5 a cikin littafin Nũrul-Bayãn. Kawata sai ki sadama da su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.